A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya su tabbata ga Allah, dukkan yabo su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi wa alihi wa sahbihi. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sadiq. Ina kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar musulmai waɗanda suka rasa rayukansu bisa wannan annoba da kuma waɗanda muke ta ganin ana ta yawan mace-mace musamman ma a garin Kano. To haƙiƙanin gaskiya mutane ya kamata mu ƙara koma ga Allah, sannan kuma mu yadda da cewa wannan annobar da ta zo gaskiya ce, domin abin mamaki har yanzu akwai mutanen da za ka ga ba su yadda da annobar nan ba, wai ba gaskiya ba ce. To yin haka shi yake ƙara jefa mu a cikin wani hali, sabida idan baka yadda da ita ba za ka iya zuwa gurin da wani yake da ita ka ɗauko ta kuma ka yaɗa wa mutane. Za ka iya rasa rayuwarka, iyalinka, 'yan uwanka, maƙotanka duka shafa musu. To gaskiya in dai mutum yana biyayya ga addininsa, ya kamata ya yadda da cewa wannan annoba gaskiya ce. Kada wani ya ruɗe ka ya ce wai turawa ne suka kawo ta domin ƙiyayya ta addini. Wannan ba gaskiya ba ne, domin ƙiyayya ta addini ce. Idan ka yi amfani da mizani na hankali, to fa ba wanda fa tafi yi wa illa kamar su. Idan ka yi duba da America, Italy, Spain, Germany, Belgium, France, za ka ga mutanen da suka mutu a iyanan wajen. A America kaɗai akwai mutum sama da 40,000 sun rasa rayukansu. A Italy sama da mutum 20,000, a Spain ma haka, Faransa 4,000, Ingila 6,000, 10,000 kai da sauransu, Belgium 6,000 ne ko gashi nan. Idan ka ga za ga mutanen da suka mutu sun fi mutum 160 a alƙalama na ƙididdiga. To gaskiya abin da mutanenmu ya kamata ku yi istighfari, hailala, salatin annabi, domin Allah ya kawo ƙarshen wannan masifa. Ma asabahum min musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu koma ga Allah, Allah ya mana maganin wannan masifa. Sai kuma magana ta biyu akan mutane, makota, masu hannu da shuni da kuma masu madafan iko a gwamnati waɗanda suka taimaka wa makotansu da sauran al'umma. Allah ya saka musu da alhairi. Waɗanda suke shirin yi, Allah ka ba su ikon yi. Waɗanda ba su yi ba suke da niyyar yi, ba su da abin da za su yi, Allah ka ba su ladan niyya. Mu ma Allah ka hore mana. Sannan kuma hakika yana da kyau ka ba da gudunmuwarka ta kowane hali a cikin irin wannan hali da muka tsinci kanmu, ko ta halin faɗakarwa, ko ta halin bawa maƙotanka, ko kuma sadaka na abinci da sauransu. Duk iya dai abin da ka ga za ka iya yi, ka yi ƙoƙari. To cikin ikon Allah za mu yi ƙoƙarin ba da gudunmuwarmu ta wasu hanyoyi, musamman ma ta social media, tunda abin ya shiga ko ina duk gida. Yanzu za ka ga idan baba baya amfani da social media, 'ya'yan gidan suna amfani da ita. To muna ƙoƙari mu gaya al'ummarmu su yadda da wannan cuta haƙiƙa gaskiya ce, sannan kuma a koma ga Allah, a kuma yi istighfar, salatin annabi, hailala, domin Allah ya kama da ƙarshen wannan annoba. Ga dai kuna gani wasu suna izgilanci su ce wai ƙarya ne ba wannan cutar, wasu ma suna waƙa suna wai, wasu ma suna wai Allah ya kawo ta, Allah ya kawo ta. To idan Allah ya kawo ta ka rasa ranka, menene amfanin haka? Wataƙila baka taɓa yin aure ba, kana da buƙatar kai aure ka haifi wanda zai ma adda. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, sannan kuma su gane cewa wannan cuta Allah ne ya kawo ta, ba wani ne ya kawo ta ba. Idan ma wani ne ya ƙirƙire ta, to Allah yana son ya hukunta mu gaba ɗaya ne. Domin ita annoba dama haka take, da wanda ya ji da wanda bai gani ba za ta iya shafarsa. Sai dai kawai idan kana mai imani ka mutu a cikin wannan, Allah zai gafarta maka. Sannan kuma duk wanda ya sani ya san ina jam'iyya ta ABC ne har gobe. To amma abinda yunƙurin da Rabi'u Musa Kwankwaso, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, gaskiya abu ne mai kyau na sadaukar da asibitin da ya mallaka amana. Mun gode, mun gode. Idan ana irin wayannan abubuwan, ajiye siyasa ake da bambancin ra'ayi, a taho a haɗu tare domin a ceto al'umma da rayuka gabaki ɗaya. Shine ya kamata mu yaba masa. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya kai mizani gare shi, ya sa kuma 'yan uwa su yi koyi da irin wayannan abubuwan da suka yi. A ajiye siyasa, a taho a ceci rayukan al'umma gaba ɗaya.
ga wasu su ma har yanzu suna yin ikirari wai an kulle masallatan juma'a, ba a sallar juma'a ne, an cuce su, an yi masu tura sun ba da shawara a tsayar da sallar juma'a. To wannan kuskure ne. Addinin mu mai sauki ne, addinin musulunci a nasiha ne. Addini fa ba a yadda ba idan za ka yi tafiya mai tsaho fa ka ɗau azumi, ca kai fa ka ajiye azumin, kuma idan kai azumin nan ka yi kuskure, tunda addini an nasihati ne. Sannan addinin musulunci aka ce idan za ka yi tafiya mai tsaho ka yi sallah raka'a 2. Sannan akwai lokacin da idan ana irin ruwa da iskan na ake haɗa sallan magariba da isha. Ya kamata mutane idan ba su da ilimi akan abu su daina yake hukunci akan su tambayi ma abota ilimin, fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. To amma mutanen mu gaskiya abin da suke ganganci ne, kai ganganci da rayuwarka da kuma rayuwar yan uwanka. Wai an ce an rufe masallacin juma'a dan me? Allah ya isa, Allah ya yi. To Allah ne ya kawo cutar nan, wa za ka yi wa Allah ya isa? Ya kamata ku fahimci wannan. Kuma azumi zai zo, Allah ka ba mu lada, Allah ka karɓi ibadunmu, ka kare mu daga cikin waɗannan annoba waɗanda suka mutu, ya gafarta musu. Allah ka kiyaye mu kuma da izgilancin da mutane suke akan cuta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo sauki. Sunana Abubakar Sadiq Ahali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Abinda muka yi daidai Allah ka karɓa, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sai an jima.